ci daɗi lafiya kalau. Mace daɗi lafiya Ga kalau. abba APC ismul kalau. Mace daɗi lafiya kalau. Ku taho gyaran Kano walau. Mace daɗi lafiya Ga kalau. abba ya shebo ayyuka tilau. Mace daɗi lafiya kalau. Wani na ciya ma'oban Kano kalau. Mace daɗi lafiya kalau. Da kansiloli ba walau walau. Mace daɗi lafiya Sai kalau. abba Kano bayan tsiyau-tsiyau. Mace daɗi lafiya kalau. Mutane APC ismul kalau. Mace daɗi lafiya kalau. Lamin dan sani ya ce gaya musu karka wuce da abba kabir sai yadda ya ce ya zama giwa kar ya yi ce da mai haushi ya mace. Lamin na kwamanda ne murtala sai lagaro ne to ashe duka layin ne nasara daga Allah ne. Wai na sunusa baturen ne ga tari basa kore ne da sunusa bature da gona da sun yi kama da a auna to don haka mun muku murna duka APC muka zauna. Sunusu bature sunusi daga bature sunusi dawakin tofa sunusi sunusu ko kuka firgita risi kun cire duk wasu wasi ga kwa a APC Sai an fa. makula sisi Sai mu an duka fa. ga ma a APC Sai an fa. baka birgwamna Sai an fa. mai duka yan nuna Sai an fa. mai ta bikin murna Sai an fa. zabun na kanawa na Sai an fa. farar aniya abba mai farar aniya ne AKY. farar tafiya abba mai kula da jiha ne AKY. ubar karaya dole in gaya wa mutane AKY. tuwo da miya abba mai gida da rufi ne ta AKY. nan na tsaya na fahimci shi ta rabo ne AKY. yana da nufin alkhairi na gyara jiha tsaf shirin shirin gyara ne wajen jama'a kaf a sai ta Kano wurin abba ya cika kaf mun ka haɗe duk barakar mu ta tafi kaf jirgin nasara abba kabiru bun ka muke daf mai nasara abba gida gida Mai nasara abba gida gida. ka daɗa abba gida gida Ka daɗa abba gida gida. a Kano ba wani gargada A Kano ba wani gargada. ka yi wasi da halin kuda Ka yi watsi da halin kuda. mu ci zaɓe su yi amada Ci zaɓe siya amana. oyoyo APC oyoyo muke maka Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. lale da maraba muke lale muke maka Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. jajirce ita ka rike abin ka rike Kano hajji abba Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. tantance ka rike mabiyanka da hikima hajji abba Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. na gora na jihar mu Kano wannan da ya wuce ruwa Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. mai kishin hidima ga talaka gwanin da bai gajiya ba Oyoyo APC oyoyo maraba da abba. gwani abba gida gida Ruka abba gida gida. mata su yi amada Ruka abba gida gida. mu je karar mu yi gargada Ruka abba gida gida. kwaɗayi ba abu halin guda Ruka abba gida amita gida. murna da hada hada Ruka abba gida gida. ci daɗin mu da gwada Ruka abba gida gida. sai ma dalla da abu sai ma dalla kanawa na sai kai abu sai na yi shela tsayayye mai karfin lamba in kun kalla zare baya haushin tela ko dan hula gidan huce haushin babu har yan maula mu je dan babban gida Wani ɗan babban gida. tsayayye ba gargada Tsayayye ba gargada. kwaɗai sai yaran guda Kwaɗai sai yaran kuda. da mata ake a amada Da mata ke amada. da haske a gida gida Da haske a gida gida. kanawa na son ba abba Kanawa na san ba da abba. sun casa sun ga zaba Sun casa sun ga saba. abin kirki shi ya saba Abin kirki shi ya da saba. sauri ba hanzari ba Da sauri ba
karfe ya furo ba ashe karfe ya furo da ba kallo ba dan gani da ba kallo ba dan gani ba sako na lamin sani sai an fa fadarsa da amfani sai an fa bar wani bimbini sai an fa in kalamin dan sani na murtala sun la shanshani sai an a fa kai da komanda murtala a barka hausi sai an ga fa abba apc ga murtala sun la wayo sai an fa an gama burge ni sai an fa sannan wasu bature da wakin tofaka kashe kwarin sai an fa wasu riko na amanar gwamna ya maka amfani sai an fa wasu da kai da sifika dole yin muku baiti ne sai an fa wani jibril jinin farko da kai ka zamo da ni sai an a ranar sifika a kayi da garke ka kashe dodon sai an da fa akibu isa murtala da bashi da janjani sai an da fa akibu isa murtala ina da bayani sai an da fa abdul hadi dan zubai da cula ka amsani sai an fa shi face aman ne na ajin giya musu amfani sai an fa wallahi roƙo da kai nike kai kasa wani gunguni sai an fa iji na gwamna abba protocol duka dai joni sai an fa bayan ce aman aisha lawan tsayaji ne sai an fa a gani lokal gamma wallakin musu amfani yanzu sama in kana waya daidaita amo na jagoranci gida gida alkairi ya gida gida apc ya sahun kana waya daidaita amo na jagorancin abu gida gida alkairi ya muna kiran kowa ya yi dama da hanzari don daukar lamba yanzu sahun kana waya daidaita abu na jagorancin abu sayar kowa ga ana shi farar kowa don samun riba kanawa sun hankalta wajen hararo wannan birni gida gida alkairi ya a yarda gani zarce gaban labari harbiya ta sha mamaki za mu ci daɗi lafiya kalau ga abba apc su mulkalau ku taho